Hanyar da za ka rinka samun kuɗi a cikin sauƙi da wannan sabon platform ka tura shi zuwa bank account ɗinka. Barkanmu da sake kasancewa a wani sabon bidiyo a wannan channel mai albarka ta Y.M.D online TV. Yau ina ɗauke da wani sabon application wanda aka yi launching ɗinsa ran 16 ga wannan wata da muke ciki. Na faɗi date ɗin domin ya ba mai investing damar yadda zai shiga cikin hikima. Allah ya sa mu dace. Kar ku manta har kullum muna faɗa idan dai mutum zai investing a cikin platform ya yi investing abun da zai iya ɗauka. Ba tare da ɓata lokaci ba mu shiga cikin bidiyon zan gwada mana yadda za ka yi register ka yi recharging har izuwa yadda za ka yi withdraw ka kwafi referral link ɗinka ka yi wa 'yan uwa da abokan arziki sharing domin kowa ya amfana. Kafin mu shiga cikin wannan bidiyo dan uwa wannan shine farkon ziyartar ka channel namu ka danna mana subscribe kana ka danna alamar karrawa ta haka ne YouTube channel za su rinka sanar da kai da zarar mun dora sabon bidiyo. Ka danna mana like, share da comment. Mu shiga cikin bidiyon kamar haka. Kana shiga cikin link ɗin da zan ajiye a description na wannan bidiyo zai baka fiska kamar haka. Karka damu zan ajiye link ɗin wannan platform ɗin a description na wannan bidiyo. Gashi nan kana shiga ya bude maka wannan space ɗin abin da zaka yi shine zaka saka number wayanka a wannan wurin. Ko ka saka number wayan full ko kuma ka cire zero farko. Kana sawa zaka sako ka sanar anan zaka saka wannan captcha din da kaga an sa din nan zaka saka shi zaka zo nan ka saka password naka guda 6 da zaran ka saka kana taba sign up din nan shikenan register ka za ta yi successfully wadda already ni na riga na register kawai zan shiga sign in ne zan shiga log in ne gashi nan kamar haka yanzu zan shiga gashi nan na shiga cikin account ina yana bude maka haka zai bude maka wannan fiskar kamar haka idan ya bude ma wannan fiskan to abin da zaka yi shine kawai zaka zo inda aka sa referral din nan gashi nan kana tabawa zai baka space din da zaka copy referral link ɗinka kana zuwa wannan gurin din gashi nan already zai gwada maka copy referral link ɗinka idan ka kofa zaka yi wa ƴan uwa da abokan arziki sharing. Wannan platform yana da matukar muhimmanci ana samun alkhairi da shi 100% a baya mun yi makamancin sa kuma an samu alkhairi da shi ba dan kadan ba saboda haka in dai ka shiga a daidai wannan lokaci wannan app din zai baka damar samun maƙudan kuɗaɗe da wayarka ta hannu. Abu na gaba da zaka yi shine depositing zaka zo ka wannan gun da kuga an sa deposit din nan kana taba shi kamar haka idan ka taba kan deposit abun da zai yi shine zai baka fili kamar haka gashi nan suna da minimum deposit wadda naira 3000 ne kullun zaka rinka samun naira 300 sannan akwai 6000 wadda kullun zaka rinka samun naira 660 akwai na 10000 wadda zaka rinka samun naira 1200 a kullum akwai na 30,000 wanda zaka rinka samun 3000 da wani abu akwai na 60,000 150 haka har 500 zuwa miliyan 1 karshen su kenan ya danganta da abun da zaka iya yi gashi nan abun da zaka yanzu na 10,000 zaka yi kawai zaka zo ka taba wannan gurin kana taba wannan gurin zaka sako nan ka zo ka taba inda aka sa deposit nan kana taba shi gashi nan kamar haka zai baka zabin inda zaka je ka yi depositing din akwai gateway akwai gate 2 duk wanda ka zaba daidai ne ni zan mana amfani da gate 2 ne gashi nan kamar haka idan ka taba gate 2 din zaka zo ka taba nan idan ka taba shi zai maka searching ya wuce maka guri kamar haka yana bude maka guri kamar haka abun da zaka yi shine zaka zo wannan gurin da ka gani gurin account number din su nan zaka kwafe shi kamar haka kana kwafa gashi nan already ka riga ka kwafi account number su to ga sunan bankin su shine tagpay to abun da zaka yi anan shine ga sunan account name din su to abun da zaka yi shine zaka tafi cikin application ɗinka in ta ofe kake yin transfer ko kuda ko kuma application ɗin bankin ka da kake amfani da shi zaka je ka musu transfer a wurin kana yin transfer ɗin abun da zaka yi shine zaka zo ka taba wannan gurin ɗin inda suka sa I have made the payment ɗin nan zaka taba shi idan ka taba shi kawai kana taba shi za su yi checking kawai kana zuwa zaka samu sun saka maka kuɗin ka na adadin abun da kai depositing gashi nan zaka zo ka samu sun sa maka kuɗin ka a daidai wannan wurin ɗin gashi nan zaka sa maka kuɗinka a wurin ticket ɗin nan to abin da zaka yi idan dai suka sa maka zaka je ka saya ainihin abun nan nasu ne zaka saya ainihin label ɗin da kake bukata ne gashi nan kana gani sun sa maka shikenan zaka je ka saya ainihin label ɗin da zaka saya na label ɗin da zaka saya ɗin shine idan ka saya kana saya abun da zaka yi idan ka zo gurin my orders ɗin nan zaka je ka samu sun saka maka ainihin na label ɗin da ka saya gashi nan kamar haka wanda ni gashi nan wannan label din shi ne yake da shi ma'ana wato label din da ake yin sa na kullun din nan gashi nan to abu na gaba da zaka yi shine zaka zo ka ainihin saka bank detail ɗinka saboda in kai withdraw inda za a rinka saka maka zaka zo ka shiga wannan gurin inda aka saka bank detail din nan kana shiga wannan gurin din za su baka space din da zaka saka a nan gurin da kuke gani sunan ka zaka saka sunan da ka bude account da shi nan zaka zo ka sa account number ka nan kuma zaka saka bankin kana gamawa idan ka taba wannan gurin zai tafi successfully to idan kai riga ka saka kawai da kai withdraw ɗinka zai rinka shiga kana zuwa wurin withdraw idan kai hakan nan
kana taba withdraw abin da zaka yi shine zaka saka amount din da zaka yi withdraw anan. Kana saka amount din da zaka withdraw, minimum withdraw naira 1000 ne kacakal. Kana sakawa ka taba kan withdraw din nan zaka ga withdraw ɗinka ya tafi, za su saka maka ainihin detail ɗinka da ka sa na wannan abun nan din, wanda gashi nan kuna ganin nayi withdraw naira 5750 gashi nan ya shiga successfully cikin bank account na. Gashi nan idan ka zo ka gurin team ɗinka, in kana so ga team ɗinka kana tabawa kamar haka zai buɗe maka. Idan ya sacin ya buɗe zaka gani guri kamar haka akwai level 1 da sauransu hakan nan. A nan bayanin idan kuka gani cewar zaka rinka samun 20% na daily income ɗin da first referral ɗinka yake samu na kullum, ma'ana level 1 ɗinka duk abun da ya sa kullum kana da 20% na abun da yake samu a kullum. Idan dai a kullum zai samu naira 3,000 to kana da 20% daga cikin 3,000 nan. Saboda haka wannan platform yana da tsari, yana da inganci gaskiya. Tsakanin da Allah ana samun alkhairi 100% a ainihin wannan platform na Phoenix Quantas. Gaskiya mun shafa shi a baya, mun ji irinsa, mun ɗanɗana. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace. Yauwa kana gama sayan ainihin suna sama ticket din nan, zaka zo daidai nan level din da ka saya din zaka taba ainihin daidai kansa kamar haka. Idan ka taba zai gwada maka invest now, kana taba invest now din shikenan zai gwada maka order ka ya riga ya sayu, ka sai order ka kenan. Idan ka je ka taba kan order kamar wannan gurin zaka je ka samu order ɗinka yana nan, ma'ana kenan mining machine din su da ka saya yana nan a wurin din. Duka da haka muka zo karshen wannan bidiyo, sai wani bidiyo idan Allah ya saki haɗa mu. Kar ku manta ku min sharing din bidiyo na, ku danna mana liking, ku danna mana liking, ku danna mana liking yana ƙara wa bidiyo ƙarfi, yasa YouTube su tura bidiyo din ya zaga sassan duniya.